hikimar magabata. Wani mutum mai yawan son abin duniya ya samu Imam Abu Hanifa a majalisi, ya sanar da shi cewa ya tona ƙasa, ya rufe dukiyarsa saboda tsaro, amma ya manta a inda ya yi wannan ajiyar. Malam, ya zan yi don in tuna a inda dukiyata take? Sai Imam Abu Hanifa ya yi murmushi ya ce, ni kuma gashi malamin fiqihu ne, ka zo min da fatawar da ba zan iya amsawa ba, amma ka je ka yi sallolin nafila da daddare, insha Allahu Allah zai tuna maka inda kai wannan ajiyar. Mutumin ya tafi don ya aikata abin da Imam Abu Hanifa ya umarce shi. Ya yi kabbara zai fara sallah kenan, sai ya tuna a inda ya yi ajiyar kuɗinsa, sai ya yi gaggawa ya yanke sallar ya tafi inda kuɗin suke, ya tona ya ɗauki abinsa ya nufi wurin Imam Abu Hanifa ya faɗa masa abin da ya faru. Sai Imam Abu Hanifa ya murmushi ya ce, dama na san shaiɗan ba zai bar ka kai sallar ba, zai tuna maka inda dukiyarka take ko don kai asarar falalar da ke a wannan lokacin, shi ne dalilin da ya sa na umarce ka da ka aikata haka. A lokuta da dama mukan yi niyyar aikata alkhairi, amma sai shaiɗan ya yi gaggawar dakatar da mu, sai ya yi amfani da damarsa wurin shagaltar da mu. Ya Allah, ka tsare mu da sharrin shaiɗan. Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.